jarida, ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yau ma dai kamar kullun kamar ko da yaushe ga mun fito dandalin daukar wannan series din namu ga wurtacce mai dogon zango mai suna dan jarida. Yau muna day 8. Dan jarida series day 8 sunana Isa Feroz Khan. Sannan kuma sunana Ando a cikin shirin fim mai dogon zango wato dan jarida. Sunana Awwal Isa West kamar yadda kuka sani. Muna daukan sabon fim ɗinmu mai suna dan jarida mai dogon zango. Watan yau muna day 8. Ni sunana Mabo a cikin wannan shirin fim mai suna dan jarida. Muna daukan gawurtaccen shirinmu mai dogon zango mai suna dan jarida. Yau muna day 8. Madugu. Dan jarida. Rana ta 8 kenan. Day 8 tare da bodyguards ina. Yau muna day 8. Yau muna day 8. Ɗan jarida, day 8. Har yanzu muna ɗaukar wannan shirin namu mai dogon zango mai suna ɗan jarida. Day 8. Ɗan jarida. Shirin namu mai dogon zango. Ɗan jarida. Day 8. Ɗan jarida.